Labari da dumi sa masu sauraro, wannan fitacciyar jarima masana'antar Kano wanda kowa fi saninta a cikin shirin fil labari na duba da cewa an wallafa wasu hotunoninta a social media wanda ya yi matukar rikitar da ita. Hakan ya sa Maryam ta fito har tana kokawa akan cewa gaskiya ba a kyautata mata ba, don hakan ya nemi ya taɓa kimanta da kuma mutuncinta. A gaskiyan bayani har ya kawo da ana son a dakatar da ita a cikin shirin fil labari na. To amma gaskiya an duba an bincika wannan hotunan ma ta yi shi tun kan ta zama celebrity ne. A yanda jaruman take bayyanawa wannan in ma kaninta ne. To mai sauraro domin ka muku cikakken bidiyon kamar haka, dan Allah da mu so idan wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, da mu so da ku danna mana subscriber kana da alamar karrawa, dan hakan ne yake bamu daman ci gaba da zakuɗo muku labaran kamar haka. Mai sauraro ga cikakkun rahotannin kamar haka daga bakin Maryam. Maryam ta wallafa tana nuni da cewa dan Allah masoyanta da ku yi hakuri, ita ma ta san ta yi matukan kuskure na wannan abun da ta yi tare da kaninta, duba da cewa ta ce bata zata ma da a watsa shi a social media ba, duk da cewa akwai mutane da dama masu sada wanda kai baka ta tasu amma suna ta bibiyan ka. Ashe wa'insu suna ta bibiyan wasu abubuwanta da ta yi da can wanda tun bata fara shirye-shiryen fim a masana'antar Kano ba. Shi ya kawo hakan har aka zakudo wannan hotunan Maryam aka ci gaba da watsa shi a social media. Amma Maryam ta nuna ma masoyanta akan dan Allah da ku yi hakuri ka ku fasa goyon bayanta. Ita ba haka take ba, mutumiyan kirki ce kuma tabbas Maryam. Alamu ya nuna da Maryam mutumiyan kirki ce. To ma sauraro, cikakkun rahotannin kenan kamar haka, dan Allah da mu so da ku danna mana subscriber nan ne kana da alamar karrawa, hakan yake ba mu damar ci gaba da zaku